idan kishiya ta tabbatarwa da kanta cewar kishiyarta tana ɗauke da cikin shi. Wannan shine a yadda Amina ta ɗauki wannan al'amarin. Shine kuma makamin da ta ɗauka na rabuwa da ni. Ina ma a ce zan farka daga wannan mafarkin da nake yi. Wai wannan wace irin jarabawa ce mai cike da bakin ciki. Tabbas mun shiga bakin ciki. Wai shin wani mara imani ne zai wa yarinya karama haka ciki? Bello, shi ne abin da muke so mu sani, amma wannan abin tabbas ba a gidana ya faru ba. Of course yes, ka san wani abu. Tabbas yarinyar nan fyaɗe aka yi mata tun kafin ka ɗauko ta. Wato dole mu bincika har gurin mahaifinta. Tabbas wani ya mata fyaɗe kafin ka ɗauko ta. Babu yadda za a yi na bari mahaifin yarinyar nan Malam Abba ya samu wannan labarin. Kada kai tunanin haka, Amina ba ta sani. Kuma tabbas tun da Amina ta sani dole shi ma ya sani. Kuma komai daren daɗewa dole zai buƙaci yarsa. Ko a kani ban taɓa kawowa ba. Ki cuci kanki akan me? Ni wallahi ban taɓa tunanin ba kya san Muhammadu ba. Na ɗauka tun da aka riga aka yi wannan magana ta shiga raki. Amma ki zo ki ɓoye abu a zuciyarki ba za ki fito ki gaya min ba. Ni ba irin wannan ra'ayin gare ni ba. Ke kin san ba zan maki auren dole ba. Kika zo kika cuci kanki da kanki. Abba na yi zata zan saba ne na so shi a gaba. Domin ina ganin ban yi halacci ba idan na nuna maka ba na san shi. Saboda irin ɗawainiyar da kai da ni har na girma. Yanzu ma halayensa ne suka bayyana kiyayyen da nake masa. Ba don haka ba wallahi abada ba za ka san ma me ke faruwa tsakanina da shi ba. Zan zauna da shi ko don saboda biyayyen da nake maka. Amina, da ana ganin abin da ke cikin zuciyar mutum. Tabbas, da na zaɓa miki nagartaccen mutum da zaki aura. To, Muhammadu ya zama mara gaskiya kuma zai ɗanɗana kudarsa. Sakamako sanadiyar kashe aurenki da ya yi, gashi ni kuma ba na so in ganki a matsayin bazawara. Ai in mace ba ta son namiji ko ba ta tsoron zama bazawara. Don haka wallahi sai Mahmud ya da na sanin aure na. Kin san Allah? Ni fa ban zaci ba haka kika tsani bawan Allah nan ba. Ai ba za ki taɓa tunanin haka ba dama. Ai ni ban tashi sanin makiri ba ne ba ma shi, har sai da ya kawo wannan shigen yarinyar mai kini bibin tsiya take ta neman toshe duk wani kofofin da nake son barin gidan can. Akwai ranar da kina fita daga gida sai ga Mahmud ya shigo. Kullun zatansa zan yi girki saboda yana ajiye min kuɗin cefane. Wannan ranar ma ya ajiye min kamar yadda ya saba, amma bata sake zani ba. Dining table ɗina fa yau kullun tukwane na a wanke. Kin ci abinci? Na ci. Anta Amina ce ta dafa ta baki? A'a. To shikenan bari an hausa ma. Idan nayi sallah sai mu fito sai mu je kira ganin siyo nama. Za ki ci nama? Mai gadai. Suwai ba. To, abinci? Indomi mai zafi haka? Kai. Bismillah. Mai daɗi kuwa. Antinki ce ta dafa ko? A'a ni ce. A'a. To dama kina dafa abinci ne? Mana anti Yabi tana sa ni in dafa a gidanmu. Anti Yabi? To ai dan mugunta take sa kike dafa. Gashi nan yanzu muguntar ta zo ta yi rana.
gashi na hakin iya girki. Alhamdulillah. To, wallahi. To da me kike iya dafa? Abba ni ka ci ko ka kwani. A gari yana ko. Suwaye bakin ke. Lalle. To kai amma masha Allah. Wato. To wai yanzu. Kin ga yarinya da tsufa? Ashe ki ce mai gadi kika zama. Kamar yaya? Ayo mai gadi mana. Kin ga baki magana da mai gida. Baki abinci. Ɗakin ki daban nashi daban. Kin ga ko cikin bidola dauki daya. Ko mai gadi ko kuma yar zaman kashe wando. Au, sorry yar zaman kashe zane ake cewa ko? Kin ga zan miki rashin mutunci. Ki bar ni da abin da yake damina. To ci ma zaune. Au, Tashi. ya hakuri kawas ya hakuri. Na ga alamar ke ba kawar da za ta yana kuka bace. Tashi mu je raka ki. Kenka ke hakuri, I'm sorry. Kin san dai akan ki ne sai inda karfi na ya kare. Kuma wallahi yanzu haka ma na zo miki da wani abu kuma insha Allah za a samu mafita. Wani bukata? Bayan abazawara zan fito kuma. Ni kin gafa. Ni fa daga ranar da aka hada ni da shi, wallahi naji kwata-kwata bana son shi, naji kawai ni bai fa kwanta mana ba. Haka kurin aka hada ni da mutum ya kai wajen shekara 40 da wani abu. Wai aka kama aka hada ni da shi, babu wata kwakwarar fahimta tsakanina da shi, ba soyayya ba komai, mutum boko ya riga ya cinye mishi tunaninsa. Aka hada ni da shi. Ke barin gaya miki, ni fa yaro na so mai kasa da shekara 30. Suna gudun kada su haɗa ki da wanda ba za ki ji daɗi ba. Su kawai so suke su haɗa ki da wanda zai rike ki amana. Babu ruwansu da maganar soyayya. Amma fa kuma ke ma da laifinki. Na tabbata da kin nuna musu ba kya so. Na tabbata ba su aura miki shi tun farko ba. Ai kuma idan na nuna Abba zai haƙura, amma fa daga ranar na riga na kula duk wani kofofin alheri da ke tsakanina da shi. Ban gane ba. Zai daina min komai na bukatu. Kin ga daga ranar da na ce mishi fa na yadda ya samu naira miliyan 1.5 a account ɗina. Ke ya dama ce min yayi bayan an yi aure zai min ciko. Cikon ma yanzu nake jira sai kuma wannan daman ta samu. Wai yanzu kina nufin da gaskiya yarinyar nan cikin ne da ita? Baki yadda ba ke gashi. Kuma kin faɗa an yadda? Ras kuwa zan mishi ƙarya ne? Allah ne ya dubi halin da nake ciki ya bullo min da wannan hanyar yadda zan yi rabu da shi cikin sauki ba tare da babana ya bacin rai. Za a ga laifinka idan aka ci. Menene dalilin da yasa za a ga laifina? Don ka duba yanayin kes ɗin da yadda girman sa yake a gurin mutane. Haka ne, amma Amina ce kadai take ganin girmansa. Saboda shi ma ta riƙe shi a matsayin hujja na rabuwa da ni. Kafin ya baza gari kenan. Hai. Hello. Ok, ga nan zuwa. Ina za ka kuma? Asibiti ne suka kira. To, Suna neman garin nan wai ta fata. hai. Salamu alaikum. To ga nan zuwa. Ga nan zuwa. Mahaifin Amina ne tare da mahaifina. Wai yanzu suna zaune. Mahmud, ina sai in tambaye saboda Allah, kuma ni karka yi kai, kuma karka faɗa min abin da ba. Bayan rashin adalci da rashin hankali
da kuma rashin tsari da ya kasance tsakaninka da matarka. Baya haka mun samu labarin wani kuma ban al'ajabi. Mahmud, yarinyar da ka ɗauko ka kawo ta cikin gidanka tana da ciki, yaya aka haka? Baba dama fitar ba kai tambaya ba. Da kai nake magana. Babu dama yarinyar ba ta da lafiya ne, kuma rashin lafiyar ta ƙici ta cinyewa. To shine da ƙarshe sai na ɗauke ta na kai ta asibitin Bello. Dakata, ba na son ƙara jin muryarka, dama na ja kunnenka, kakkai min ƙarya, kuma yanzu kana min take-take zaki min ƙaryar. Kai Bello, me ka sani game da rashin lafiyar wani yariyar? Baba bayan dogon bincike da aka yi, an gano yarinyar tana da ciki. Tana da ciki wata 3. Amma ina ganin wannan baba ai ba zai shi. Dakata, iya abin da na tambaye ka kenan, kai ma kakkai min ƙarya. Ga result ɗin, ku kuka bincika da tana da ciki yariyar nan. Wannan wani irin masifa ne? Wannan wani irin masifa ne kuke son ku saba cikin wannan masifa? Ka bar duk waɗannan al'amura a hannuna. ‘Ya'ya na ne, su duka kai haƙuri. Don Allah a yi min afuwa. Wato ina jin nauyin kada in faɗi wannan lamarin a yi masa wata fassara ta daban. Shi yasa ne shiru. Amma yanzu zan faɗi abin da ke tsakanina da matata Amina. Allah kuma yana gani yana mana shaida. Abba, wallahi Mahmud ya iya tsara zance. Na tabbata dama idan ya yi magana zan rasa muryar da za a bi kuka. Abba, idan Mahmud yana da gaskiya ai ba zai ɓoye yarinyar nan tana da ciki ba. Abba, kai min afuwa, ni dai ka cire ni daga wannan maganar, ka sallame ni. Kada ni ci gaba da jin wannan muryar da za ta gigita ni ya sa ni tsana maza. Kaga ka jagula komai, Mahmud. Ya aka yi abubuwa duk suka kurkuce a hannunka haka? Ni dai ban yi tsammanin haka ba daga gare ka. Allah yana gani ban yi wa Amina komai ba. Hasali ma Amina ita ce take yin duk wasu abubuwa da ta san cewa za ta zalunce ni. Sannan kuma sai da lamarin wannan yarinyar ya zo, ta riƙe shi take amfani da shi har ya sa ta yaji. Bello, abokinka ya ci amana. Baba, ni alfarmar da nake nema masa a yi duba lamarin nan, a yi masa sasanci. Kowannen su ya faɗa a ji abu ba a san magana da ya faɗa ga wane ne yake da gaskiya a cikin wannan abu. Ni na san halin da yake ciki. Bello, ai ni na gama maganar nan, ba ni ba wannan yaro. Ba ni ba shi, yadda ka san an yi alwala an wanke ruwa na watsar da shi, kai ya ƙara shiga shirki na. Kai ya ƙara shiga shirki na ba. Kai ya ƙara shiga shirki. Abin al'ajabi, abin al'ajabi. Aba, wai ya kake so na yi, so kake ne ƙarya ne? Ha? Kai fa da kanka ka tabbatar mun cewa Amina duk ta san abin da ake ciki. Kuma Amina tana can. Ha? Amma da aka tambaye ka, ai ana nufin an baka wuka ne, an baka nama, sai abin da kaga dama cewa, kuma duk abin da zaka ce dole a zauna a kansa. Sai dai Amina ta jayayya, amma babu yadda za ta yi da kai. Amma me amfanin ilimin mu ne da kwarewar mu da zaka zo nan gurin yanzu har gidan nan ka tona min asiri, ka wulakanta ni. Ba magana ilimi ba ce. Idan kana magana ilimi ana amfani da shi ne ma'auni wanda mai ilimi ba zai mara ilimi ba zai iya hango shi ba. Kai mai ilimi ka warware matsala ba tare da an samu matsala ba cikin nutsuwa. Shine ilimi. To yanzu kana gaya min ta yaya za a iya warware wannan matsalar cikin nutsuwa? Mahmud, wai me yasa kullum sai in ga kana wani relaxing kai kana tattoshe kofofi da za a san matsalar da yarinyar nan take. Wai me yake damun ka ne? Ka san me kake yi kuwa? Okay. Kana nufin yanzu sai in fito in tona kaina asiri ba ga abin da ya faru. Bacin muna da yarjejeniya da kai. Ga yadda zamu yi. Sai mu zo rana ɗaya kuma mu canza. Saboda kawai san kanmu. Mahmud, ka san me ya dace? Ya dace ka fara duba matsala irin ta wannan yarinya. Ba ka dinga kare kanka. You are too sentimental.
ya dace ka sani cewa wannan yarinyar matsalar ta ita ce farko ba ra'ayin abin da kake to kuma ka daina wani boye-boye duk duniya ta riga ta sani. Naji ka zo mu tafi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Alhaji, kana ganin yadda Allah ya ikonsa. Duk abin da Allah ya tsaga wa bawa, babu tsimi babu dabara. Duk yanda ka tsince samarin Amina, ka samo mata Mahmud. Gashi na auren nan ba a je ko ina ba. Ya lalace. Wato, wannan abin ne shi yake tayar min da hankali kuma yana hana ni bacci. Ba na sake yin bacci. Babban matsalar babba guda ɗaya ce. Ban taɓa tsammanin a cikin zuri'an Alhaji Bala za a samu wanda zai yi wannan shigantakar ba. Sai aka samu gashi. Kuma ni babban abin da ke ƙara ɗaga min hankali shine da ba ni da dangantaka da yaron nan. To wannan al'amari na san irin kallon da zan masa kuma na san ɗaukar da zan yi masa. To ni ina ruwana da wani rashin gaskiyarsa ko ƙaryarsa. Ni ba abin da ya shafe ni Alhaji da ƙaryarsa. Me ya dame ta da ƙaryarsa? Ta je ta yi zaman aure a gidan mijinta shine. Da zamanta a gida a matsayin bazaura, wallahi Alhaji gwara ta koma ɗakin mijinta. A'a. Wai me kike nufi? Ina nufin Amina ta koma gidan mijinta mana. Domin zamanta a ɗakinta ya fiye min komai. Ai kowace mace Alhaji zaman haƙuri take a gidanta. Dukkan mu nan zaman haƙuri muke a gidan miji. Ke ma haka ya kamata ki koma ki je ki zauna a gidan mijinki ki yi haƙuri. In ba haka ba Alhaji, da kai da ita gaba ɗaya za ku dawo ku yi da na sani. Wannan makaricin yaran? A gaban ubansa ya zanna ya kankantara mana ƙarya. Ba kunya babu tsoron Allah. Shi ne kike so in rika ɗauka ina ganin sa a matsayin surukina? Umma ke kika haife ni kuma a gabanki na girma. Babu halayyata da baki sani ba. Idan akwai wani laifin da na taɓa miki wanda ya cancanci azabar gidan Mahmud, sai na koma a matsayin sakamako na. Dakata. Yishu. Ke ba ki da wani laifi cikin wannan al'amari. Ba abin da ya shafe ki cikin wannan magana. Kawai abin da mahaifiyarki take jin tsoro abu ɗaya ne. Kin yi aure kwanan nan a ce aurenki ya mutu kin dawo gida kin zauna a kalle mu a yi mata dariya. Shikenan banda wannan karki ce wani magana ne. Yawa. To yanzu ina suwai bar take? Tana asibitin Bello. To me yasa ni kira ka baka daukan wayata? Wallahi umma hankali na ne a tashi. Sannan kuma ni ba zan iya daukan wayarki, sannan kuma in gaskata miki maganar da kika ji ba a kaina. Ba zan iya ba umma. To ya aka yi hakan ta faru? Ina Amina kuma? Amina tana gidansu. Me yasa to baka taba gaya min abin da yake faruwa ba? Mahmud, wannan matsalar kai ka jawo ta dan zurfin cikin ka yayi yawa. To ya za a yi maka zauna da amarya duk tsawon wannan lokaci ba kwa magana, ba ka mata magana, ba ta yi maka magana. Amma ba wanda ya sani. Wato umma wallahi ba na son abin da zai hada tsakanin baba da mahaifinta. Kuma ni na san idan na gaya miki to tabbas baba zai sani. To shi yasa ni dai kawai nake ta hakuri, na san zuwa nun dan lokaci wataƙil za ta gyara. To ba mamaki wannan matsala ta samo asali ne akan haɗin da aka yi muku. Kai ba son ta kake ba, ita ma ba son ka take yi ba. Kuma wannan zamanin baya ɗaukan abin da zamanin da ya ɗauka. Balle a ce irin haka ta faru. Umma, dan Allah, ni duk na san babu wanda zai iya warware min matsalar nan saki. Dan Allah ki sama min mafita. To ai matsalar taka guda biyu ce, wacce za a warware a ciki? Umma, wallahi ni so nake Amina ta dawo gidana. Abin da ya shafe ni tsakani na ne da ita Suwaiba. Ba na son wannan maganar ta shafi matsalar auren mu. Ni ban san ma dalilin da yasa ake hada wannan abun ba da matsalar aure na da ita. Saboda kai makarici. Ɗanki makaryaci ne saboda
ya ɓoye babban al'amari da ke faruwa a tsakaninsa da abin da ya rufe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji. Yaya zaka zo kana muzanta ɗanka a irin wannan magana hakan nan da bakinka? Saboda ɗana ne sai in ɓoye ƙaryar da abokinsa ya tona shi? Dan ɗana ne sai in ƙi faɗar abin da na gani ko ni ci? Me yasa mu ya ɓoye muna a matsayinsa mu iyayensa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ya gudu wajenki yake neman mafaka? Shi yasa kowanne mutum ya kalli wannan zai fassara irin yadda ya ji ya gani. Kuma wannan shi ne iyayen Amina suke son su sani, kuma shi zai jawo miki baƙin jini wajen dangi. To, ki ci gaba da bashi mafaka. Amina, ba za fa ki samu mafaka a gurina ba. Har sai an kirawo shi an haɗa ku a tabbatar da mai laifi kuma a yi muku sulhu. A nan ne za a samu kowane ɓangare a fahimci juna. Shi kuma ya je in ya so ya kula da maganar yarinyar nan. Kai, ni ban taɓa ganin mutuniyar da ke saka 'yarta cikin masifa irin ki wallahi. Wai akan menene ne ki dinga saka 'yarki a cikin halaka da masifa? Umma kina da duk wani dalilin da zaki mai da ni gidan Mahmud. Shi ma kuma yana da dalilin da yake kusanta ta a matsayin matarsa. Wa yake da tabbacin cewa cikin da ke tare da yarinyar nan ba nashi ba ne? Amina, kina so ki ce min kina zargin shi da shi ya ɓata yarinyar nan? Cikin da yake jikinta nasa ne Amina? Wallahi Umma ko kafara ba zan yi ba. Idan an tabbatar min da cikin da ke tare da yarinyar nan ba nashi ba ne, wallahi zan koma gidan shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abun al'ajabi ba zai wuce ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wata kalisa nan ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Ba ga yarinya, ba yar yarinya. Kadari yarinya ce amma abun a tambaya. Tana da labari ni na ji labarin da an bani. Abin ya sani tunani ya sai nuna. Abin al'ajabi har ya ɗauke ni. Ga dai yarinya bata kai ta zo ba. Shekarun ta kaɗan ne basu taka ba. Ya gani na ban dai isa yin aure ba. Abin al'ajabi ciki ne gare ta har ma ya girma. Abin al'ajabi waye mata cikin ta ne sai nema. Abin al'ajabi bai kare. Shikenan an sallame ku. Wato dama laulayi ne kawai kamar yadda aka saba in ciki fara girma. Sunan rubuta magunguna na ba nasu za ta ba ku. Yanzu doctor dai kana nufin da barin asibitin nan zami kenan. Ko akwai matsala ne? A'a babu wata matsala. Kawai dai ka san gidan babu kowa ne kuma babu wadda za ta kula da ita. Wai dan Allah likita babu yadda za a yi a raba yarinyar nan da wannan alaƙaƙan ne a zubar da wannan cikin. Me yasa har yanzu kake maimaita wannan magana? Na gaya ma cewa zubar da cikin nan yana da haɗari ba. Wannan yarinyar da kake gani gwanda a barta ta haihu a ringa ganin ta a rayu. Da ka je ka zubar da yarinya karama ciki irin wannan a zo a rasa ta gabaki da. Ka bar wannan magana da Allah. Amma ta gane halin da take ciki kuwa? Ba ta gane ba. Ai ban bari ta sani ba.
To likita ɗan gaya min yan abubuwan da zan dinga tsammani sababbi daga wurin ta wanda ban san da su ba. As usual kamar kowace mai ciki dai za ka ga wata cikin ya zo mata ba ta san wannan wancan ba ta san da dai fitattun dai kala-kala haka na ciki. To amma Mahmud why not ba za ka ɗauki yarinyar nan kamar da ita gun mahaifiyarka ba? Ni ma haka nake tunanin in ba da ita gurin hajiya don na san babu matsala. Likita, don Allah don annabi ina roƙonka kada ka bari zancen nan ya fita har mahaifin yarinyar nan ya samu labari. Ko kusa ka relax ba wata ƙofa daga asibitin nan da za a fitar da sirrin mara lafiya ko wani majinyaci. Ba a yi sauki so ya jikin naki sauki maganin kan ta to ba da ma bara ma in kira hajiya ko Assalamu alaikum hajiya, ina wuni, ina gajiya. A lafiya kalau wallahi alhamdulillah ta samu sauki. Dama hajiya wata alfarma nake nema. Na ce saboda yanayin jikin Suwaiba kuma da babu kowa a gida da Allah in dawo da ita gurin ki mana saboda dan samu kulawa. Ke ki ji ni. Ko kada ki kuskura ki karbi yarinyar nan. Ina faɗa miki ne. Hello? Hello? ba da wata matsala ba ce ko? Na dakta ba matsala ba matsala ba matsala ba matsala ba matsala babu matsala bara mu je da ita bara mu na gode da shi da mu je. Allah ke da magani Allah shi ne ke da magani Allah ke da magani Allah shi ne ke da magani iye abun al'ajabi ba zai wuce ba a duniya komai in ka gani kada ka musa ka je ka tambaya wata kalisa nan ka bai je gare shi ba na ka bibiya ba ga yariya ba yar yari